Lelawa Media. Ku danna mana subscribing. Kana ku danna mana ƙarar sanarwa yadda za ku samu sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Lelawa Media ta ku ce. Wannan ka biyo mu ƙarshe har wannan bidiyon domin ka ga yadda zaka komi da komi a cikin wannan platform wanda mun sha kawo muku yancin platform ɗin na ba irin su Dollar Bill, Go Alpha, Sabasha, Higgs Bank. To shi ma wannan like them kamar su ne yawa. Shi ma wannan za a samu alkhairi amma idan ka yi saboda yau an kallon insa, amma idan ka so ka samu alkhairi sosai kamar da kun ga sani idan mun ka kawo muku platform muna ce maka ka sa a cewa on risk yawa, amma kun san za a samu alkhairi sosai amma ana cewa ne idan ka sa kuɗin da ka san ko da ka yi hasara su ba za ka samu matsala ba. To wannan platform ɗin gaskiya mun tantance shi za a samu alkhairi sosai kamar da kuke gani ga withdrawal inda nayi, proof withdrawal inda nayi kamar da kuke gani gashi nan ne lafiya lau. Saboda haka wannan platform ɗin za a samu alkhairi sosai yawa. Saboda haka mu shiga cikin bidiyon. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon ga waɗanda suke sabbin zuwa gara su mance da subscribing da liking da ya muna share in wannan bidiyon social media WhatsApp, Facebook, Instagram da sauransu. Mun gode mu shiga cikin bidiyon. Kamar da kuke gani yanzu zan shiga cikin Telegram group ɗin mu wai WhatsApp gashi nan ne za ka ga link in. To kai zan aje maka link in a description sai ka taba shi kamar haka. Okay, yayin da kana taba shi zai kawo ka haka. Wannan shi sunan shi Smart Energy, shi a sunan wannan platform. A inda yana kawo ka haka za ka ga alama inda an ka latsa mai gashi nan alamar mutum ƙasa sai ka taba shi kamar haka. Kana taba shi zai kawo ka haka. Mun kun ga lambar da muka register nan to za mu canza number yanzu. Za mu zo mu sa yanzu za ka zo ka latsa nan wajen inda an ka sa register. Kuna gani ko? Sai ka taba shi kamar haka. Tunda kai farko ne hake. Yanzu za mu zo mu sa phone number mu kamar haka. Gada ka sa 0 farko. Kamar da kuke gani gashi nan. Sai mun sa password ɗin mu sai mu yi confirm na password ɗin mu. Okay, yawa bancin mun sa confirm password ɗin mu mun yi sa password ɗin mu mun yi confirm sai nan ka zo ka latsa wayannan nambobin su zaka sa wannan wajen wanda irin duk platform ɗin ga kowa ya san shi. Yawa sai mu latsa nambobin kamar haka. Kamar da kuke gani ga sunan kwara hudu sai ka latsa nan ka sa register now. A inda kana yi za ka ga yanzu maka sai mai sa password ɗin mu zai kawo ka haka. A inda kana gani ga komi da komi ga product ɗin su nan ne ga kayayyakin su wanda kake so ka sayi kala-kala wanda duk irin su Higgs Bank ne su Sabasha to duk dai ga sunan kana gani ko gashi nan kuna gani a inda nan ne gashi nan immediately gashi nan idan ka sa 3k total income abinda zaka samu 15,000. Kuna gani ko 15,000 zaka samu kuma daily income 150 ne. Kuna gani ko wanda shi kuma idan ka sa 7,500 zaka samu kullum zaka samu gaba ɗaya abinda zaka samu 40,000. kuna gani ko 40,000 ga sunan ne kuɗin da zaka samu 41,300. Daily income zaka samu kullum abinda zai shigo ka duk rana ta Allah lafiya zaka samu 413 wanda duk gashi na product ɗin duk wanda ake so zaka iya sai kuma insha Allah wannan platform ɗin masu dadewa ne za a samu alkhairi. Kun sai ina baku shawara duk platform ya fito to ayi hanzari a sa kuɗi ko kuma a samu alkhairi saboda shi wannan gaskiya income ne wanda zaka shigo ka yi na free ba su da yawa wanda zamu zo duk don gwada muku suwa. Wanda na farko dai abinda zamu yi zan gwada maka kamar haka. Yanzu idan kana so yanzu ka yi withdrawal kana so ka yi recharge to kana zuwa ka taba mi inga a nan kasa. Kuna gani ko sai ka taba nan gashi nan recharge. Kuna gani ko to sai ka latsa recharge inga gashi nan ne akwai product na 3,000, akwai na 7,500, akwai na 25,000, akwai na 50,000, akwai na 200,000. Duk dai gashi nan product ɗin da ka so kuma kowane lafiya zaka sai abun ka ba tare da matsala ba. Wanda kana yin register za su baka welcome bonus kamar da kake gani gashi nan welcome bonus 700 gashi nan balance ɗinka 700. To kullun income inda zai shigo ka kullun. Kuna gani ko yawa kuna gani ko kullun income inda zai shigo ka nan duk ga abun ga yan sunan da minimum withdrawal wanki da sun kai wanki lafiya za ka yi withdrawal abin ka cikin account ɗinka boom in 10 minutes.
Yawa, kuna gani ko? Gashi nan ne zaka samu sign up to get bonus. Daily check zaka samu naira 10. Kamar dai Higgs Bank ne, kun san shi ma naira 10 ne per day. Yawa, fa valid refer. Duk wanda ka gayyata ya sa kuɗi cikin wannan platform in zaka samu naira 150. Kuma wanda suna kaiwa 1000 wanke kenan zaka iya withdraw ɗin abin ka lafiya. Wanda kuna ganin komai da komai ko? Sai mu zo mu dawo inda na ce muku recharge inga. A inda kana dawowa yanzu a ce za mu sa wanki wai 3k za mu taɓa nan wajen. Kuna gani ko? Za ka zo nan ka sa amount ko kuma ka taɓa nan. Kana taɓa za ka ga ta shigo. In kuma 7,000 kake so, kuna gani duk wanda na sa ga ya shigo nan wajen. Kalla nan. Kana gani ko? To za mu taɓa 3k. To kana taɓa 3k sai ka sa recharge immediate gashi nan ƙasa. Kana taɓawa sai ka jira shi. Kana taɓawa za ka ga gashi nan ya kawo ka. Yawwa gashi nan 3k za ka sa to da ka kofi wannan account number. Gashi nan sunan bankin TagPay. Ga account number da zaka turo kuɗin nan ne. Ga account name gashi nan ne mai sunan bankin gashi nan Brickmart Unlimited gashi nan shi a sunan mai bankin. Gashi nan account number to gaskiya wannan platform din ba su zo don wasa ba. A inda kana zuwa ka kofi account number sai ka je ka turo kuɗin. Idan ka turo kuɗin ka tabbatar da sun shigo sai ka zo ka taɓa inda ka sa I have made payment. I have made the payment. Kana taɓa shi sai ka jira shi kai waiting ine lafiya kuɗin ka za su shigo cikin wannan account. Kuna gani ko? Wanda suna shigowa kana yin tiriki inga ko? Yawwa sai mu dawo baya. Kana sa tiriki ina ne. Kuna gani ko? Sai ka dawo nan dashboard ɗinka kenan home page gashi nan ne kuna gani? Sai ka latsa ko na nawa ne ka sayi ko package ne nawa ka sayi sai ka latsa nan sa immediate list. Nan kana taɓawa. Kana taɓa shi za ka ga an maka buy. Kana latsa buy za ka sai wannan product kuma lafiya kullum income ɗinka za su zanki shigowa. Saboda haka wannan platform ɗin gaskiya ga ai wasa da shiya. Wanda duk na nuna muku abin da zaka samu na income gashi nan daily check ga my team nan ne za ka ga duk wanda ka gaita a wannan team ɗinka. Kuna gani ko? Team ɗinka duk za ka ga abin da ka gaita. Gashi nan for valid HRF za ka samu 150. Kuna gani ko? Kuna gani gashi nan. Yawa sai kuma abu na gaba shine da zaka je kai withdrawal. To kafin kai withdrawal zaka zo na inda aka sa bank account gashi nan. Kana taba shi za ka ga ya kawo ka haka. Za ka ga haka zai nuna maka account number wai phone number da kai register ita ce za ka gani nan. Za ka ga bank account, ga bank name, ga login password. To nan ne inda phone number ka sai ka goge ta kamar haka. Kana goge ta sai ka sa sunanka na bankinka, ma'ana na bankinka kenan. Kana sawa sai ka zo ka latsa nan ne ka sa account number wadda za ka cire kuɗinka cikinta. Kuna ganewa ko? Yawwa. Kana zuwa ka sa ta kai fendi ɗinta kuɗin jira mu ɗanyi. Yawwa kamar da kuke gani gashi nan mun bending account ɗin mu. Na ce muku kana shigowa username inda za ka ga phone number ka sai ka goge ka rubuta sunan bankinka. Nan sai ka zo ka sa account number ka gashi nan bank account. Gashi nan na uku za ka ga bank name. Gashi nan Alert Bawema. Sai nan login password wanda ka buɗe kai register shi za ka rubuta wannan wajen. Za ka ma asko shi rubuce. A yanda kana gamawa za ka zo ka latsa nan da ka sa submit. Kuna gani ko? Gashi nan ya ce muna you are successful submit, mun yi submit. Kuna gani ko? Komai yanzu lafiya lau ya submit. Sai ka zo ka latsa back, ma'ana back ko? Yawwa muna yin back. Idan kana so ka yi withdrawal sai ka zo nan wajen. Gashi nan inda an kai alama withdrawal gashi nan inda recharge. Sai ka yi withdrawal kamar haka. Yayin da kana tabawa sai ka zo ka cire kuɗinka idan sun kai wanki wanda kula ganin gashi nan sun ce minimum withdrawal gashi nan ne is wanki gashi nan maximum withdrawal limit shine gashi nan ne wanda kuna gani miliyan 2 ne sun kace gashi nan arrive 24 hours za ya maka 24 hours kuɗinka su shigo amma kun san suna nufin wannan ba 24 hours ba wanda insha Allah kana yin withdrawal ɗin kuɗinka za a gan su immediately 10 minutes sun shigo lafiya cikin account ɗinka wanda kana latsa ce za ka yi withdrawal ɗin wanki kuna gani ko kana taɓawa kun ga sun ce muna bamu da kuɗin da zamu yi withdrawal to amma kana taɓawa za a ga kuɗinka sun tafi sun yi withdrawal lafiya za a gan su suna process a yanda ku da kana so ga kuɗinka duk dai ga komi da komi nan ga revenue abin da zai shigo ka ga komi da komi balance ɗinka ga total income gashi nan daily income abin da shigo gashi nan available komi da komi ga team ɗinka nan ne komi da wa'anda ka gaita za ka gansu a wannan team ɗin
komi gashi nan na ballet refa, gashi nan kuna gani komi da komi, ga magazine, duk komi da komi. Saboda haka wannan platform din ba su zo don wasa ba. Yanzu komi da komi za a gan shi nan, ba ma in ba sai ka ta ba, gashi nan za a ga recharge, withdrawal, sign in, gashi nan company profile, gashi nan group support. To gaskiya wannan platform din dan Allah gara kai wasa da shi ya. Kuna ganewa ku? Yawwa, ayi sauri a samu alkhairi a cikin wannan account. Saboda haka za mu aje Illelawa Media, ku danna mana subscribing, kana ku danna mana ƙarar sanarwa yadda za ku samu sabon shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. Illelawa Media ta ku ce.